Assalamu alaikum masoyana. Ni ne naku wanda kuka sani da suna Idris, wanda kuka fi sani da suna mijin 'yan mata TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne naku Abubakar DKY. Ni ne naku wanda ake fi sani da Abdullahi Kyamaraman. Ni ne naku mijin 'yan mata TV. Kar ku manta ku danna subscribe. Shiga YouTube ku rubuta mijin 'yan mata TV. Ci gaba da bibiyan mu a sabon channel ɗinmu mai suna mijin 'yan mata TV. Kar ku manta subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu za ka Za mu ci gaba da kawo muku wasanninmu da na ban dariya da na ban tsoro, kai har ma tunatunai sai mun kawo muku. sabon channel ina mai suna mijin 'yan mata TV, sannan ka danna subscribe. Danna subscribing kamin ku danna ƙararrawa. Hana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora za mu rinka sako muku. Za ka samu, za ki samu, kin ji ko, ka ji ko, kar ku manta. Na gode. Mijin 'yan mata TV wanda kuka sani da Idris. Na gode.